sannan ya zo a hadisin bitaqa cewa ranar alkiyama za a zo da mutum Allah ya kebance shi daga shi sai Allah Allah ya ce a shimfiɗa masa aikin da ya gani a zo da takaddu file file manya manya ko wani tsawon file iya inda idan ka ke karsho shine littafin da ake rubuta aikin mutum in kai haka iya karshen inda idan ka ya gano to nan ne karshen wato file guda ɗaya ko takadda ɗaya to kuma gashi an loda ta sama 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 sai Allah ya ce duk abin da aka rubuta a nan kana inkarin ba kai ba yace Allah din nayi yace to ba za a zalunce ka ba yau sai a dauko wata yar takarda haka bata wuce ID card ba a rubuta la ilaha illallah a jikinta in mutun ya gani sai ya ce to Allah ni da nayi waɗannan gimagiman zunube gashi an cika file iya tsawon gani na iya tsawon na ina ganin duk cike yake da laifuffuka yaya wannan takarda guda daya za ta amfane ni akan wannan Allah ya ce ai ba a zalunci a guri na bari ka ga yadda za yi sai a dauko wannan takarda da aka rubuta la ilaha illallah sai a dora a skeli daya sai a debo waɗannan file file da aka rubuta laifuffukan mutum wanda tsawon su ya wuce inda mutum ke gani a dora sai la ilaha illallah ta rinjayi wannan gaba daya saboda la ilaha illallah shi yasa manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah nafa'atu yawman min ad-dahr duk wanda yace la ilaha illallah sai ta amfane shi a kowane lokaci kuma yace man qala la ilaha illallah la yadkhulun nara wata riwayan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna akwai kuma wanda za a ce a fito da wanda yace la ilaha illallah a fito da shi daga wuta ko ba zai dawama ba a wuta wanda yace la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba kuma mafi zikirin da annabawa suka yi gaba ɗaya shine la ilaha illallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mafi darajar abinda na faɗa da annabawa wanda suka gabace ni gaba ɗaya shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yace wannan shine zikirin da yafi kowane zikiri wanda yayi wannan zikirin kafa 100 da safe yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yayi ta kafa 100 za a bashi ladan wanda ya yanta bayi guda 10 za a bashi wato za a yafe masa alhaki guda 100 za a rubuta masa lada guda 100 sannan ba wanda ya fishi a wannan rana sai wanda ya irin wannan ko ya fiye da haka sannan na biyar za a kare shi har ya zuwa lokacin da rana za ta fadi waɗannan darajoji guda 5 babu inda zaka same su sai a wajen wanda yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bayan sallar asuba kai wannan kafa 100 zaka samu waɗannan darajoji guda 5 kamar da yazo a hadisin Bukhari da Muslim me sirrin da ke cikin wannan zikiri da samun waɗannan darajoji guda 5 shine tauhidi tauhidin da aka ce la ilaha illallah shine sirrin da ke cikin samun a baka lada 100 a yafe ma zunubi 100 a baka ladan wanda ya yanta bayi guda 10 ba wanda ya fika a wajen Allah a wannan rana sannan kuma a baka kariya daga shedan har zuwa yamma kun ga sirrin da ke ciki shine fadan la ilaha illallah kenan ashe la ilaha illallah shine afdalu zikiri shine mafi darajar zikiri.